amma daga ƙarshe abin da nake so in faɗa da Allah mutanen izala abin da ya shafi harkar tauhidi dan Allah ku daina sa bakin ku a cikin harkar tauhidin ahlus sunna wal jama'a dan Allah dan dole a samu bambanci dalili tauhidin ahlus sunna wal jama'a kadaitawa yake kira ku kuma naku tauhidin rabuwa yake kira saboda tsabar ba tauhidi kuke ba Allah ma kun rarraba shi kun bambanta al-ilahu daban ar-rabbu daban as-sifatu daban da Allah ya za a yi a iya haduwa sufi ahlus sunna wal jama'a suna kira zuwa ga kadaita at-tauhid kadaitawa yake nufi ko kuma Allah ma da ake wahadawar kun ce a ilahu daban rabbu daban sifatu daban shi yasa kuke da tauhidul uluhiyya tauhidul rububiyya tauhidul asma'i was sifat wai daya ba zai shigar da kai musulunci ba sai ka hada duk da Allah wannan tauhidi ne ko tafriki a cikin haƙƙin Allah ma kun rarraba ai ba zai fashattana ma bainas sara wa surayya antum fi wadin wa nahnu fi wadin akhar ko nahnu fi wadin wa antum fi wadin akhar nahnu nad'u ila at-tauhidi wa antum tad'una ila at-tafriq farraqtum bayna al-ilahi war-rabbi was-sifat wa nahnu nuwahhidu Allah tabaaraka wa ta'ala tauhidan yaliqu bihi tabaaraka wa ta'ala izan ba makawa dole ba za ku fahimci tauhidin da muke magana akai ba dan me ku naku tauhidin rabawa yake kira wadalla wanda ya raba ilahu da rabbu zai baka mamaki dan ya raba khalqu da haqqu ba zai baka mamaki ba ilahu da rabbu ma da bambanci fa a gurin shi wannan ilahu da rabbu ma akwai bambanci a gurin shi kuma kasancewarka da tauhidi ka yarda da ilahu kana na a kafiri mushriki har masu Abu Jahil sun fika a wurin shi da Allah yanzu wanda a gurin shi ya rabe tsakanin ilahu da rabbu ya zai iya fahimtar alaka tsakanin alwujudul haqiqi wal wujudul majazi ya zai iya bambancewa tsakanin al-khalq wal amru ya zai iya bambance tsakanin al-ayn wal ghayn fada anka naqal al-ghayn fal ayn zahirun fa naqtuka ayn al-ayn abda lak al-ghayna ya zai iya bambancewa ara kullu shay'in ma khala Allah batilan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace dukkan waƙar da aka yi da larabci babu waƙa da ta cika gaskiya kamar faɗar mai faɗar ya ce mafi gaskiyar zancen da aka faɗa da waƙar larabci shine zancen wanda ya ce ara kulla shay'in ma khalallaha batila in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wannan mutumin shine yayi waƙar da tafi kowace waƙa gaskiya ara kulla shay'in ma khalallaha batila in ji manzo Allah ara kulla shay'in ma khalallah batila saboda haka dole da Allah ina roƙon ku daina sa baki cikin harakan tauhidi ku tafriq kuke kira ba wai tsakanin ainu da ghainu ba wai tsakanin khalqu da lamru ba wai tsakanin khalqu da haqqu ba a'a tsakanin ilahu da rabbu ma ku a gurin ku akwai bambanci kaɗan fa ya rage ya zama tauhidinku yana kira ne zuwa ga inna Allaha salisu salasa su wane ne salasacin ɗin Allahu ar-rabbu as-sifatu so da haka shi Allah ɗaya daga cikin ukun nan ne kama shi kaɗai bai shigar da kai addini so da haka sai mu ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa Allahu ɗayan uku ne akwai Allahu daban akwai ar-rabbu daban akwai as-sifatu daban so salisu salasa Allahun nan kuma shi kadai ba zai shigar da kai addini ba laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa wannan fa shine tauhidin ku Allah tauhidi mai bambanci tsakanin Allahu da ar-rabbu da as-sifatu ya zai yi wannan mutumin da aka gina shi akan wannan bugunyar aqida ta raba Allah ya zai fahimci tauhidi so da haka mutanen da kuke ji da Allah suna ta magana akan cewa tauhidi kaza
yan dariƙa suna wahadatul wujudi wahadatul shuhudi wahadatul wane ne suna maganan fana'i da kaza da kaza da kaza ba za a taɓa fahimtar juna da su ba saboda su Allahumma a rarrabe yake Allahumma a rarrabe yake so tunda ko a rarrabe yake Allahu mu a wajen mu Allahu ne ar-rabbu Allahu ne shi ya sanya da yace alhamdulillahi rabbil alamin saboda Allahu shine ar-rabbu wanda yace Allahu daban ar-rabbu daban tauhidul uluhiyya daban tauhidul rububiyya daban tauhidul asma sifat daban sai ka hada tauhidi uku sannan ka samu daya wato salisu salasa kenan sai ka hada uku ka samu daya wato salisu salasa kenan to laqad kafara allazina qalu inna allaha salisu salasa so wannan gurguje shine magana akan